akwai duba ga duka dangantar ku daidai. Allah yake fada ba ni na kai fata ba, na ni na kai fada sai ku karyata. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a daki guda ka kankwan, a kayan gado guda daya, a gefen gadon ka kankwan. Hakanan wanda bai da komai gida guda za je ya kwana, a dakin guda ya kankwan, a kayan ka raunu falle. Soyan gari ya waye ta nan duka dangantakar ku daidai. Akwai ka gane in kana ta kamar akwai ne. Ba ka sanya hula goma kan ka kai da ya, ai da an gano ka sai a cewa ne ya tabo, sai dai ka sa guda daya. Hakanan wanda bai da komai shi ma ka guda daya. Muddin ka duba kanka sannan ka duba kansa, ta nan duka dangantakar ku daidai. Akwai ka gane in ba ka dan misali, da nunan sulai 30 da nunan kwabo 30. In an hada ka gane sai ka ga dodo fanin su ya zo da. Akwai ka gane in ba ka dan misali, da agogon jaka 30 da agogon sulai 30. In wankan ya bada loto daidai, wannan ya bada loto daidai. In za a dai hira su dai ka ji sunan su